Na shiga uku. Zo mu je mu ɗan ci abinci. Awwai dama kai makaryaci ne dama? Kin gane? Wallahi ki hakuri kwana biyu na yi busy ko? Na dan je America ne kin wallahi na je na dan yi wani uzurruka shi yasa. Allah kin ji ni shiru. Wallahi. Na yi sai ɗin kafa. In kika kira waya ta ba ta shiga. Zo mu je mu samu ci abinci nan na ɗan samu mana wani abinci a nan. Wallahi gashi kuma Malam yana ta jiran ka kuma ka je kai karatu kuma ka zo ka kai akan kai karatunka. Allah kai na can ma na ije ma kuma ka zo kana ta abu haka. Kin san shi ne? Baby? A'a, zan tambaya ka san shi ne? Almajirin gidanku ne ko me? A'a. Kai na ka sani ka taba gani na? Almajirin makarantar mu ne fa katan gardi ne fa. Ke kin san shi? Na shiga Zo uku. mu je mu ɗan ci abinci. Awwai dama kai makaryaci ne dama? Baby. Baby? Kin gane irin waɗannan yaran masharranta ne wallahi sai na dau mataki akan